Lawali dan tambayi dai ya dankara suka amma bai motsa ba. Ali Yaro shi kasan ba karamin dan kokowa na ba a cikin birnin Yamai. Lawali yana son ya tilasta mishi, kuma Ali Yaro shi kuma ba karamin dan kokowa ba ne. Ta nan dai ga hannuwa take. Lawali yana son shiga, Ali Yaro shi na yin baya-baya. Kowa tasu ta zanga hannuwa ta zanga hannuwa sauran minti da a kai hutu. Nan hankali, Ali Yaro haɗe gidan Lawali isa ta haɗe ga so. Ina kokowa sai an cimma mutum. Lawali a zan hakiya, ko kana gidan kana da mugunta da kai sake a shiga. A bar buɗe hanya, wallahi. Kokowa ta dawo hili ko? Kokowa ta dawo hili ila dan hunkwai. Lalle kokowa ga ta nan ana ta buga ta. Kokowa ga ta nan dai ina ganin wanga hutu na uku ne. Wannan shi na barin ta zabar ma ta fala. Ka gani ko? Subhanallah, hankali. Lawali ya kasuwa. Lawali dan tambaye ya kada. Dama haka na shi kaso. Lawali dan tambaye ai mai shi kaso. Dama haka na shi kaso. Ai ko mai daidaiwar shi kaso. Ya yi mai tsarin kare. Ya kada Ali Yaro, yanzu yan final za ta yi tsakanin Lawali da shi da Zakiru. Kenan a dama an buga Zakiru ya kada dan teleko. Zakiru ya kada dan teleko. Kenan yanzu final yan gari na uku da na hudu. Haka malo kamar zancen da nima akwai magana ga zumbugen wake. Da zo ka ce. Wace maka akwai magana ga zumbugen wake, ka san ita kura. Ita ta atta tana kiwo sai ban suru sha tsaye zumbugen wake, kusan zumbugen wake. Ban suru dai wanga ko? Ban suru wanga na gari. Sai da tatto sai ya ce ma a kura, ke kura ta ce sai ta wayo shi ta hagara ta ce kya ci buru a wanki. Ni za ki gwada ma jan ido. Sai ya uwa ta ce mai mutum ci buru a wanki, ya ce ba banza ba. Akwai magana ga zumbugen wake. Kenan akwai wani abu a je kenan. Gaskiya na. To shi ne aka yi wannan kokowa ba. Yau ko akwai kokowa insha Allah malam. Gaskiya hili kawai ya cika. Diba hili yadda ya makil. Hili ya cika gaskiya. Hili ga shi ne ya makil kuna kallo. Lalle hili na tawa ya cika. Lalle yana ga cikin hili. Don alhaji sahaba bagayya babu su. Wallahi. Hili shi aisan ma alhaji Muhammad Idi Komando, Allah shi yarda. Amen. Daga nan har ƙasar Turai. Amanan saboda na zaka an ka ce ya hau albitar ce gara in tura mu yan gurubkin mu kokowa da ya hau albitar. Tunda ba ku bido ne ba. Ka ji yadda aka kai ila. Haka dai ne.